Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai ka dinga sallama hankali. In kai sallama so ɗaya kawai mutane ba sai ka ishe mutane da yiwu ba. Aka dauko. Na dauka. Waken wo. Ga canji. To. Kun ga canjin mako. Na gode. Zo ka tsine mun. Tsine ma? Ni na ce ka tsine mun. Tsine ma kuma? Ba ni na ce ka tsine mun ba. Ka tsine mun kawai. To Allah ya tsine mun albarka. Kuran uba. Daga ce ka tsine mun wake shi daga tsine mun albarka. To ka ce in tsine ma ni yayi. To ba amin ba. Me na faru haka? Ina ji ku ba cikin gida. Ba su haka nan ba fa. Kai ne fa ka ce ma yaro ya tsine maka. Kuma ya tsine maka sannan ka kama wani bambami na buron uba. A'a. Ya tsine mun wake ba ya tsine mun albarka ba. Shin zai tsine mun albarka? To shi yana ja Hausan mu ne. Ba za ka ce mishi kwashe mini wake ni ba. Baka ce kwashe mini wake ba. Ka ce tsine. Ya tsine muka kuma kana wani magana kai da wani bakin ka sha yin moikon nan. Sai ka ce fanfan ro. Munafuka ai gware da ni. Ke da ke da baki kamar tocin da irin mai kashe batir na ba. Ogode. To da ke da shi sai in haɗa ku ci kan babban buhun buran uban ku zina. An uba ina ta wani bayani ne. Abba. Ce abinka. Ka gode Hajiya. Hajiya ka gode. Na ce ka te abinka. An ce ka te kana te. To ke ki tsine min tunda ke kina jawo san. Aya na karya muka dan kwali. Tsine shi kuma ka tsine shi same na cikin gida. Na ce wani bayani ne. Yawo. Kuran ki kore shi ki. Ni zai ma yawo.